lần sập lại tao là cả đấm nào là một là đấm xong sao là với sẽ đây sẽ đem một cái ra đó một đồ là Jumai, kemana Jumai? Jumai, bila angkai nak kira kira macam ni? Bila dah lulus dia? Bila jauh dah lama. Mana? Ya, kira ni. Aku isam hulur hulur nanti sebentar kena. Allah, dia awas. Hey. Yau kina ji dan Allah dan Allah ki taimaka ki dan tausaya ki dan agaza mini ki ara min naira 2500 mai gida 2500 na ku ara muku kudi ne gida yanzu kuma ku ce an ara muku 2500 gida shekaran jiya ma zan ara muku kudi yanzu ku ce an ara maka haka ma shekaran jiya na kace in dubo maka ruwa bayan da lahiya kar ka yi min musiba sai na tashi wa wallahi babu wannan magana a cikin gidan ga inyo min kishiya eh in ci ga na yi min kishiya cikin wannan gida wallahi sai dai wani ikon Allah wallahi gida zan nuna muku soyayya da taba ganin cikin gida ha ba kuma zaki bani kudi masha Allah ina jin abin nan bari in tashi bari ga waya ta nan na aje mai daki na lahiya da wani tsayi ko lahiya ko babu lahiya yau zaman lahiya ya fara da ni a cikin gida no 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 no